Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa channel dina Crypto Arewa Investor. A gurguje idan baka yi subscribing channel dina ba kai haka, ka je subscription ka shiga Crypto Arewa Investor. Bayan ka shiga ka danna wannan jan subscription button. Bayan ka danna sai ka zo nan ka danna jan ka danna wannan kararrawan. Idan ka danna kararrawa sai ka zo ka danna wannan all. Wannan shine zai saka duk sanda na yi releasing sabon video, YouTube za su tura maka alert cewa na yi releasing video, kuma ka zama ɗaya daga cikin wanda suka fara kallon wannan video. Bayan haka na bukatan dan Allah a taimaka a danna button na like, kai liking video dina, wannan button kenan. Idan ka danna like kamar haka, yawa shine yanda ake so kenan. Duk bidiyon da na yi releasing idan ka danna like, wannan zai sa in samu mataki a YouTube, kuma zai bani dama dinga fitar muku da sababbin video da sanda na samu daman haka, kuma na nemo hanyoyin da kamar yadda kuka sani wannan channel ya shahara wajen samun muku hanyoyin samun kuɗi na crypto, yanda za ka yi amfani da wayan hannu Android kuma ka samu kuɗi kamar yadda nake samu. Kuma na zaɓi in yi haka ne saboda in taimaka ma 'yan uwa, in taimaka ma kaina, in taimaka ma 'yan uwa wajen amfani da wayan Android smartphone. Smartphone ba na kallon video kawai bane ba. Idan ma bidiyon za ka kalla, akwai bidiyon da za ka kalla da za a biya ka. Duk me kake so ka yi a waya, akwai hanyoyin samun kuɗi ta waya ta kyauta, kuma akwai hanyoyin samun kuɗi ta investment ingantattu, ba wai na bogi ko scam ba. Wannan tashan wannan channel abinda muka shahara kenan. Yanzu cikin wannan sabon video da na fitar, video ne na fitar akan kamar yadda na ce mana, kamar yadda na mana alkawari a video na baya, cewa insha Allah zan fitar da video na nuna mana hanyoyin samun hanyoyin yadda za mu yi trading a Binance da kuma wayansu exchange. Zan mana video a kai. Na yi na Binance, yanzu zan yi wannan sabon video ne yana kan, na yi shi ne akan wani exchange mai suna Hotbit. Wannan exchange yana da saukin al'amura sosai. Wanda suke cikin group dina na fitar musu da link cewa su yi register. Idan ka yi register, na so nuna maka yadda za ka iya trading, yadda za ka saya ka sayar a Hotbit, da kuma yadda za ka iya samun daga dala 1 zuwa 2 a cikin sati ɗaya ko cikin rana. Ya danganta da yadda kasuwa yake. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ku nuna muku yadda abin da nake nufi, da kuma yadda za ka yi harkokinka akan Hotbit exchange mai saukin al'amari. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu bari in shiga cikin bidiyon na fayyace mana abubuwan da nake nufi, da kuma yadda za ka samu kuɗi, ka samu alheri mai yawa da crypto ɗinka, ko kana da shi ko baka da shi. Nan hanya ne yanda Hotbit guri ne inda ko baka da kuɗi mai yawa za ka iya trading a Hotbit a kuɗi kasa da dala 1, ko baka da crypto wanda ya kai na dala 1, za ka iya sayan coin. Wannan coin din ya tashi ka sayar a Hotbit. Yanzu bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Kamar wanda suke a group dina, na yi mana alkawari cewa insha Allah zan nuna mana yadda za mu yi mai register a wannan website. Zan fara da registration. Na ɗauko wannan link da na tura group. Idan baka da shi, zan bar link ɗin a karkashin
a video ɗina a description, ya ka ɗauko link ɗin sai ka sa shi a browser kamar yadda ka gani yanzu. Idan ka saka shi ga abunda inda zai kai ka, kuma ga yanda za ka yi ka register a Hotbit. Idan ka saka wannan link ɗin ga pejin da zai kawo ka, bayan ya kawo ka wannan pejin, abu na farko da za ka yi, za ka saka email address ɗinka. Bayan haka ka danna wajen nan na send code, za su tura maka code a cikin wannan email da ka saka a nan. Za a tura ma code, wannan code ɗin za ka saka shi a nan a wannan wurin. Bayan ka saka wannan code, za ka saka password ɗinka, ka ƙara saka wani password. Za ka ga wannan a matsayin referral code nawa kenan, sai ka bar shi a ciki. Bayan ka bar shi, sai ka zo nan. Bayan ka gama cikewa, za ka ga wannan ya nuna maka green, sai ka danna register. Idan ka yi register, ga peji na gaba da zai kai ka, zai so ka yi verification. Peji na gaba da zai kai ka, bari dai mu shiga na riga na yi register, amma bari in wani registration daban. Wannan na test ne, yanda za ku gane yanda ake yi. Yanzu bayan ka saka email kamar yadda ka gani nan, na saka email address, na sa password, na ƙara repeating the same password. Yanzu sai in zo nan danna send, danna wannan send. Bayan ka danna send, yanzu za su turo wani code, lambobi guda 6 zuwa wannan email ɗin da na saka a nan. Yanzu zan koma wajen email ɗina, nemo wannan lambobin da suka turo mun yanzu. Bayan na nemo lambobin, sai in zo nan in saka shi kamar yadda kuka gani. Ga email ɗin da suka tura mun yanzu da wannan code. Wannan code ɗin zan yi copy yanzu. Bayan na danna shi, sai in copy. Yanzu zan koma kamar yadda kuka gani. Yanzu zan saka email da wannan code da suka tura mun 166762. shine code da suka tura mun yanzu, 762166762. Bayan na gama sakawa, sai in zo nan danna register. Bayan ka danna register, ga peji na gaba da zai nuna mana kamar yadda za ku gani yanzu. Success, go to login. Yanzu ya kawo ni peji na login, sai in zo nan saka kamar yadda kuka gani email dina da password. Sannan sai in zo nan danna login. Bayan ka danna login, ga abu na gaba da zai nuna maka, sai ka zo nan ka jawo wannan haka daga nan zuwa ya zo daidai ya shiga wannan ramin kamar yadda kuka gani. Kana gamawa sai ka saki hannunka. Kun gani successful. Yanzu zan yi login into Hotbit. Already ina da account da Hotbit, amma na yi wannan ne saboda wayanda ba su taɓa register ba. Mataki yanda za ka bi ka yi register kenan kamar yadda ka gani. Yanzu na shigo cikin Hotbit. Gani a cikin Hotbit. Yanzu abu na gaba da ya kamata in yi shine, za ka iya shiga kasuwa, ka shiga exchange, investment, waye. Already ga account dina. Bari in canza shi zuwa waya nake amfani da shi. Zan canza shi zuwa desktop, ya zama kamar a kwamfuta yake. Sorry. Danna nan. Bayan na danna, sai in zo nan danna desktop site. Yanzu ya nuna kamar na kan kwamfuta ne, amma da waya nake amfani. Yawwa, gashi ya buɗo kamar yadda zai buɗe maka kai tsaye kenan.
amma akwai mataki na mata ka yi shine na ka yi security authentication kamar SMS authentication. Wannan shine mafi a'ala, amma yanzu ya kawo ni a complete exchange abun nan na Hotbit. Bidiyon nan zai ɗan yi tsayi, ka bi bidiyon sannan hankali ka gane yadda komai yake a tafe. Kamar yadda ka gani, wannan shine yadda za ka yi rajista kuma ka shigo account ɗinka. Yanzu nan za mu danna, ka danna account. Bayan ka danna account, ya buɗo maka sai ka zo ka danna nan. Idan kana so ka ga referral link ɗinka, nan za ka danna referral bonus. A nan za ka ga komai naka na referral, ka yi copying ka yada shi a social media wayansu yi register karkashin ka kai ma. Amma security setting nake son shiga yanzu. Bayan ka danna security, ga page da zai buɗe maka nan gaba kamar yadda za ka gani yanzu. Ga page na security, a nan ɗin ma ga referral code ɗin na zai nuna maka referral code ɗinka. A nan sai ka danna nan ka yi copying ka yada shi, ka tura ma wani shi ma ya yi register ta karkashin ka ka samu referral bonus. Wannan ba wani bonus ke bayarwa ba yanzu, amma duk sanda za su ba da wani bonus kana da insha Allah za ka samu referral bonus. Yanzu login password ba shine ba. Abu na gaba da ya kamata ka yi authenticating shine two-factor authentication na SMS. Wannan kenan sai ka danna shi. Kana so ka yi two-factor authentication ɗinka, kamar yadda ka gani shine mataki na gaba da ya kamata mu yi authenticating. Kamar yadda za ka gani, ka zo nan ka danna enable. Bayan ka danna enable za ka saka number ka a nan, amma da fari za ka canza wannan zuwa Nigeria tukuna. Bayan ka danna wannan code, in ka danna nan zai buɗo maka wannan, sai ka yi scrolling zuwa can kasa inda za ka ga Nigeria. Kamar yadda ka gani nan sai ka zo ka danna nan Nigeria. Kana dannawa zai kawo maka code na Nigeria, sai ka saka number ka a nan. Misali kenan sai ka saka 80256799610. Misali kenan. Bayan ka saka number ka, za a tura maka code, sai ka danna wannan send. Kana danna send, za su tura lambobi guda 6 zuwa wannan number da ka bayar a nan. Bayan ka shiga ka ga wannan number, sai ka zo nan ka saka wannan number guda 6, sai ka danna confirm. Ka yi two-factor authentication kenan na SMS zuwa wayanka. Duk sanda za ka yi login, za su turo maka wannan code guda 6 da shi za ka yi login. Yanda ake login kenan a Hotbit. Two-factor authentication ɗin nan yana da muhimmanci. Na SMS za ka yi, so da duk sanda za ka shiga account ɗinka na Hotbit, za a tura maka wannan code ɗin, ya zama na account ɗinka is safe. Ba wanda zai iya shiga account ɗinka ko ya samu password ɗinka. Dole sai an tura maka wannan authenticator ɗin nan sannan za ka buɗe shi. Kuma wannan yana tare da layinka ne. Wannan wani tsaro ne wanda idan kana da kuɗi a wallet ɗinka, ba wanda zai iya shiga da password ɗinka ya kwashe maka wannan kuɗin a exchange.
bayan wannan abu na gaba da zan nuna mana shine yanda idan kana so ka yi withdrawing ko ka nemi ka duba wallet ɗinka. Nan za ka zo ka danna wallet, za ka danna shi kamar sau biyu, sai ka zo nan ka danna my fund. Bayan ka danna my fund zai buɗe maka peji kamar yadda za a gani nan. A nan wannan shine account ɗinka, kaga yanzu 00 ne. Na yi wannan ne free account, already ina da account ɗina. Yanzu zan shiga nuna mana ku gani. Abu na farko da za a gani shine USDT. Wannan USDT, BTC, Ethereum, BHD, PCH ga su dan dai duka wannan naka ne. Idan kana so ka yi depositing na USDT ka fara trading a Hotbit, sai ka zo nan baya ka danna deposit. Kana danna deposit zai kai ka peji kamar haka yadda za a gani. To yanzu ya nuna mun dole sai na yi wannan SMS authenticator din nan tukuna, sannan sai in ci gaba. Idan ya nuna maka haka sai ka zo nan ka danna SMS. In ka danna SMS sai ka saka kamar yadda na faɗa mana ɗazu, ka zo nan ka saka password ɗinka wanda ka yi register da shi. Sai ka zo nan ka canza shi zuwa Nigeria code, sai ka saka number ka, sai ka danna send. Za a tura maka wannan code ɗin cikin minti ɗaya. Za a gan sun tura ma code zuwa wayanka, wannan lambobi guda 6. Sai ka zo nan ka saka musu, sai ka danna confirm. Shikenan ka gama da wannan ɓangaren. Sai ka zo nan ka danna deposit. Kana danna deposit zai kai ka inda za ka copy address inda za ka turo USDT ɗinka cikin wannan account ɗinka na Hotbit. Yanzu zan shiga account ɗina nawa na Hotbit inda nake trading kai tsaye. Wannan account ɗin na yi shi ne saboda wanda bai taba yi register ba ya san yadda zai yi register. Kamar yadda kuka gani wannan shine account ɗina na Hotbit wanda dama can na da shi. Yanzu zan shiga wallet ɗina ku ga abin da nake da shi a wallet. Danna my fund. Bayan ka danna my fund, peji naka zai buɗe maka kamar da kuka gani estimatedly abin da yake cikin account ɗina na Hotbit yanzu kenan. Bayan na saya na sayar da wayansu kamar da kuka gani na da USDT already a ciki. Bayan USDT na da ɗan Bitcoin da Ethereum a ciki kamar da kuka gani. Nan ga wayansu coin da nake da su. Wannan na da shi 7 million na XTM, na da GON 10,000, na da COU 3 million 9 something 3 point something million na coin ɗin da na saya na ajiye. Na da pass 750. Ga coins dai da nake da su da na saya na ajiye su. Wayannan su ne coin da na saya a Hotbit. Na ajiyan sun kara kuɗi. Zan tsakura in sayar da su. Zan nuna muku coin da na saya bai kai dala ɗaya ba, kuma na sayar da shi wajen dala 10 bayan ya tashi. Wayannan su ne coin da nake da su a nan kamar yadda kuka gani. Na sayi wayansu, ban sayi wayansu da yawa ba. Wayansu na da fiye da miliyan 10 kamar yadda kuka gani. Na da Shiba, kun gani miliyan 119 na saya na Shiba, saboda
na san nan gaba zai tashi ya zama kuɗi mai yawa. Kamar yadda kuka gani, wannan shine yadda za ka shiga ka siyi coin. Wayansu coin na saye su ko dala ɗaya ba su kai ba, kamar yadda za ku gani nan. Wayan nan ba su kai dala ɗaya ba na saye su. Kun gani value ɗinsu ne wannan. Kamar yadda kuka gani, wannan na sayi 10,000, wannan 39 biyar, wannan 15 kawai na saya, wannan 1,000, wannan kwaya hudu kawai na saya, wannan 100,000 na saya. To haka dai wannan ba wai na so na ce ku saya kamar yadda na saya ba, a'a, shawara za ka yi da kanka, ka duba coin wanda ya fi cancanta ka saya sai ka saya ka ajiye. Kamar yadda kuka gani yanzu, ina da wayansu coin kamar wannan da na saye shi yana, zan duba mana shiga order ku gani. Zan shiga order, bayan na danna order za ku gan coins da na saya tun ba su da wanda na sayar. Kamar yadda kuka gani, wannan jiya na sayar da kaɗan daga ciki. Bakery swap abun nan, na sayar da 1.6 bakery swap, kuma na sayar da shi a dala biyu da 2.2 USDT na sayar da shi. Wannan kuma na sayi XTM jiya na miliyan 1 da 1.5 miliyan STM, na saye shi a dala 1 da 87 cent. Wannan kuma na sayar da God Governance Token GGT, na sayar da kaɗan daga ciki. Abin na sayar da 10,000 GGT, kuma na sayar da shi da dala 2 da wani abu. Wannan coin da nake nuna muku na saye su ba su kai dala ba, bai kai rabin cent, wayansu su ma ba su kai rabin cent ba. Na sayi GON, wannan GON farko da na saye shi, wannan ne ma na saye shi da tsada, kaga na sayi 5,000 a dala 2 da 29 cent. Zan kai mu can baya inda na sayi coins din nan kuma na sayar da su. Kamar yadda na faɗa mana, za ka iya sayan coin dala ɗaya ka sayar da shi kasa da dala ɗaya, kuma ka zo ka sayar da shi fiye da dala ɗaya, 2, 3, ka ci riban dala 10 ma wani lokaci. Yawa, ga abin da na so na nuna muku yanzu. Wannan yake so ku duba ku gani. Nan ranar 5 ga watan jiya na sayi GON, kamar yadda kuka gani. Na sayi GON, idan kun bi, na saye shi a kan price 0.0006,200 satoshi. Na sayi 20,000 GON a kan kuɗi dala 1 da cent 24. Shine na sayi 20,000 GON. Abin da ke so ku duba ku gani, na sayi 20,000 GON a kan kuɗi dala 1 da cent 24. Na so nuna muku yadda na sayar da wannan GON. Ku duba ranar da na saye shi 5 ga watan 2, kuma na zo na sayar da a cikin wannan dala 1 da abun nan. Bari in kai peji na gaba. Yawa, a ranar ku duba nan, ranar 16 ga watan jiya na sayi, in ba ku manta ba, 5 ga watan jiya na sayi 20,000 GON.
kuma na saye shi akan dala ɗaya da $1.24 ko. Yanzu ku duba na sayar wannan dan kun duba nan on 16 of February na sayar sale guda nawa goma cikin nasi 20,000, amma nasi rabinsa na sayar da rabinsa akan nawa. Yanzu za ku duba ku gani na sayar da rabinsa akan dala 5 da nawa da 75 cent. Abinda na saya dala ɗaya da bari mu yi calculation ku gani. Yanzu ga calculator ɗina na saye shi ranar 5 ga watan 2 dala 1 da cent 24, kuma na zo na sayar ranar 16 dala 5 da cent 75 ne. Yanzu ya nuna mana in ka fitar da dala 1 da cent 24 nawa zai baka dala 4 da 4.51, kuma rabinsa kenan. Kaga na mayar da wannan kudin ga riban da na samu, kuma kau ku manta still ina da ragowan 10,000. kuma bayan na sayar da wannan abin da ke so ku gane, na sayar bayan na sayar da guda na sayar da ranar 16 kwana nawa kenan on 5 yanzu 16. kagan wajen kusan sati biyu kenan, bai ma kai sati biyu ba na sayar da rabin abin da na saya. Na sayi dala 1 da kobo 24 $1.24 dollar 20,000 gon na saya, amma na zo na sayar da half of 20,000, that is 10,000, na sayar da shi $5.75 dollars. Kaga inda gaba ɗaya nake so na sayar da shi 20,000, a wannan 20,000 gon da na sayar da shi, kagan ya tashi a dala 10, kusan dala 14 kenan ko 12 da wani abu. Abinda na saya ko dala 1 da cent 24. Idan na ce zan sayar da shi a wannan lokacin gaba ɗaya, da zan samu dala 10 wani abu kenan. kagan riban kusan dala 10 wani abu na saya. Wannan shine dalilin da na rubuta cewa za ka iya saya abu kasa da dala 1 kuma ka sayar da shi fiye da dala 10. Wannan shine magana, kuma wannan ɗaya daga cikin coins da na saya kenan, na sayar da su a haka. Ba wai ina nufin cewa wannan guda ɗayan ba ne ba. Akwai coins da dama da na saya kasa da dala 1, kamar yadda za ku gani nan ga farashinsu. Wayansu na saye su 3, wayansu kamar wannan bai ma kai dala 1 ba, na saye 0.9 cent, na saye 100 ACH. Kuma akwai coins da dama wanda ma ba su kai rabi kwata-kwatan cent ba. Gashi nan kamar wannan na saye 1138 XMX a farashi 0.9. ok, wannan BTC ne ba USDT ba. Wannan shine dai a takaice abin da nake nufi da cewa za ka iya sayan coin. Wayannan coins ne da na saya, wayansu na sayar, kamar wayannan kamar yadda kuka gani JST na sayar da guda nawa a ciki 69 pieces na JST a kan dala 3 da wani abu, kuma na saye shi kasa da dala 1. wayansu ma ba su kai dala 1 ba kamar yadda kuka gani. Wannan shine yadda za ka zo nan ka sayi coin. Kamar yadda nan gaba zan yi wani video daban, dan wannan video ya riga ya tsayi. Zan yi wani video nuna mana yadda nake sayan coin kuma na sayar da coin din. Yanzu zan shiga a cikin wallet dina na ƙara nuna muku wayansu coin.
misali akwai coin da na saya kamar wannan yanzu BDT, na sayi 1000 pieces na BDT. Kuma gashi yanzu BDT dai kaman ya dan tashi ya kai dala 4 da 53 cent. Yanzu bari mu shiga cikin misali kenan idan na so na sayar da BDT, wannan BDT ina jin na saye shi bari mu koma baya nuna mana nawa na sayi BDT kamin sayar daga cikinsa. Yanzu farashin BDT kamar yadda kuka gani nan shine price ɗinsa 0.00455. yanzu idan zan sayar kenan yanzu zan koma baya na duba order nawa na sayi BDT a jiya. Na jin jiya na sayi wannan BDT din, na koma order ina BDT yawa gashi nan BDT 1000 BDT na saye shi, ku duba ku gani da Allah. Na saye shi kamar yadda kuka gani nan gashi nan 1.99 shine na sayi BDT 1000 pieces na BDT kamar yadda ka gani. Yaushe kenan? Jiya nan na saye shi a farashi guda 1000. Na saye shi a $1.99 kamar yadda kuka gani, almost $2 dai. Amma yanzu abin da kuka gani yanzu a kasuwa BDT yanzu ya dan tashi ya kai dala nawa yanzu. Wannan the same BDT da na saya 1000 gashi nan yanzu farashinsa ya kai dala 4 da 4.50 50 something cent. Misali a ce mu ce dai dala 2 na saye shi jiya, to yanzu na dan ci riban dala 2 da wani abu, saboda yanzu ya haura da dala 2 da wani abu. Idan na ce zan sayar nan zan zo na danna gaba daya na sayar da shi nawa. Ba zan sayar gaba daya ba dai, zan sayar da rabinsa 50% na abin da na saya 500 kenan. Ku duba yanzu kudin da na siye shi jiya $1.9, yanzu zan sayar da rabinsa $2.2. Kaga na mayar da kudi na, ragowar rabin ya zama mun riba. Yanzu zan danna sell, bayan na danna sell sai in confirming na sayar da rabi kenan. Za ku gan nan yanzu zai rage dala 500 da to ka gani ya riga ya rage 500 BDT ya shiga sawun wayanda zan sayar. Kuma ina jira suna confirming na sayar da ita. Za ku gan account dina zai karu, amma yanzu ya shiga sawun wayannan duk na danna, wayansu na sayar wayansu kuma na saya, amma ba su gama confirming ba tunda a limit na saye shi ba market price ba. Zan iya canceling wayannan sayarwa da sayan da na yi a nan yanzu tun bai kai confirmation ba. Wannan shine yadda za ka dan sayar. Kamar yadda kuka gani BDT jiya na saye shi guda dubunsa dala 1.99 cent. Yanzu rabinsa ma na sayar, kaga na ci riban dala 2 da wani abu. Kuma still na da ragowar 500 BDT wanda ina jira kila ya haura. Dan bai gama haura ba, kila ya haura fiye da haka a yau din nan. Kamar yadda kasuwa ya nuna yanzu ya tashi da 127%. yanzu ba mamaki ya kai 1000% tashin da zai yi. Kaga ba karamin riba zan ci ba, kila na samu wajen dala 10. Ya danganta da coin da ka saya za ka sayar. Wannan shine cikakken bayanin yadda
za ka yi register ka shiga Hotbit exchange ka saya ka sayar. Kamar yadda kuka gani na nuna muku coin da na saya kasa da $1 kuma na sayar da shi $10. Wayansu $5 na samu dai riban kusan $5, $6, $10. Kamar GON din nan da na nuna muku har yanzu na da GON, idan ya sauka sai in ƙara saya. Wannan karamin sayan da nake na akwai inda zan saya da yawa kuma an ci riba masu dimbin yawa. Wannan shine yanda za ka shigo ka yi trading a Hotbit da kuɗi kasa da $1 kuma ka ci riba da shi. Idan kana da tambaya ko wani bayani da kake so maka, sai ka yi mun tambaya kai tsaye ta group, ko kuwa kai tsaye ka turo mun tambayan ka WhatsApp lamba ɗina. Sannan zan ƙara maka ƙarin bayani akan wayannan hanyoyin da za ka yi trading da kuma yadda za ka yi. Nan gaba zan mana bidiyo takaitacce inda za ka shiga ka ɗauko wallet address ɗinka ka tura kuɗi a ciki ka fara trading. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Insha Allah idan ya ƙayatar da kai ka danna like button, bayan haka ka yi sharing wannan bidiyon saboda yan uwa su amfana. Akwai link na Hotbit a ƙarƙashin wannan bidiyon. Idan ba ka yi register ba, ka bi tsari yadda na nuna yanzu, ka yi register ka fara samun alheri masu dimbin yawa. Zan yi bidiyo nan gaba nuna mana yanda in kasuwa ya kai za ka iya saya, da kuma yanda bai dace ka sayi coin ba, da kuma coin da ya kamata mu saya da wanda bai kamata ka saya ba a lokacin. Kuma yanda za ka saya ka sayar, yanda za ka iya sayar nan take ba sai ka jira kamar yadda wayannan ke jiran ya shiga layin. Bayan kamar yadda kuka gani wayannan jajayen wayanda na sayar kenan. Wannan green shine wanda na saya kamar yadda kuka gani, amma har yanzu 0% bai gama kammaluwa ba. Amma ko wayanda already suka kammala na sayar da su kamar yadda kuka gani 24-hour order history. Wayannan kamar yadda kuka gani na sayar da wannan kuma 100% sun tura mun kuɗi. Wannan na saya 100% sun tura coin da na saya account ɗina. Wayannan suma wannan shi ma na sayar kamar yadda ka gani $2 kuma an tura mun 100% ya cika. Wannan shine yanda za ka saya ka sayar a Hotbit. Nan zan mana wani bidiyo nan gaba nuna mana yanda kasuwa in ya kama ba za ka saya ba, yanda kuma in kasuwa ya kama za ka sayar. Zan yi wannan bidiyo nan gaba insha Allah. Allah ya samu dace ya bamu sa da nasara. Na gode, sai anjima.